Muna Allah wadarai, muna kuma bawa malam haƙuri da wani cikin mawaƙi wanda iya hanyar cin abincinsa sai ya hito ya ci mutuncin masu mutunci, ya hito ya nemi ya tozarta mutanen da Allah ya rufa ma asiri zai iya cin abincinsa. Muna ƙara bawa malam haƙuri ko muna ƙara gaya wa malam cewa wannan duk yana cikin matakan nasara. Domin malam ya shigo siffar siyasa, duk da mun san siyasa ba hauka bane ba, siyasa ba jahilci bane ba. Mutane masu daraja waɗanda muke kallo da daraja da kima, bai yiwuwa mu gani ana taɓa mutuncinsu, bai yiwuwa muna ganin ana crossing boundaries inda bai kamata a ce an yi crossing ba. Malam bai hito ya ci ma wani mutunci ba, malam bai hito ya zagi wani ba, amma kaɗai dan malam ya hito da siffar siyasa dan yana so ya bada wani contribution, wannan bai zama lallai ya ba ƙasƙantattun mutane waɗanda hanyar cin abincinsu su kaɗai sai sun iya yin waƙa sun baƙanta ma wani sun zagi wani za su iya cin abinci, bai zama lallai mu ƙyale su ba, bai zama lallai mu ci gaba da amfani da social media ɗin ba muna ƙyale su kaɗai dan wai mu ba mu harkokin siyasa. Wannan an yi crossing line ɗin da dole sai mun yi magana, dole sai mun tanka, kuma dole sai mun ci gaba da mai da raddi daidai irin yadda ya dace. But for now ba za mu mai da raddi irin yadda yake ba, saboda shi abin da ya ɗauka kenan siyasa. Ya ɗauka bayan wannan rayuwan babu wani rayuwa. Wannan cin mutuncin da kai ma malam, wannan ƙazafin da kai ma malam, wannan irin kalamai da ka sanya masu nauyi wa malam, ka gane cewa ire-iren wannan raddin da ka fara ɗaukowa da wannan hanyar ka ɗauko hanya ce wadda tuburan ƙarshen ka ya zo. Akwai irin layin da in kai crossing ɗin shi ba za ka sha ba. Ka yi ma wasu da ka sha, ka yi ma mutane da dama wanda bai kamata a ce ka taɓa ba duk an ƙyale ka, but a yanzu ka zo daidai irin lokacin da za ka fara ganin izza ta Ubangiji. Saboda kayo crossing layin da bai kamata kai crossing ba, kaɗai dan malam ya shigo siyasa doesn't mean malami mai addini mai faɗakarwa wanda ya devote rayuwar shi completely a harkokin addini da ba da gudunmuwa wa ƙasa na ƙwarai da ƙwarai fiye da irin ka wanda misali za a ce harkar waƙa kawai kake, kuma ta irin sigar waƙa ne kaɗai ta hanyar maula kake samun kuɗinka. So wannan raddi ne ga wannan mawaƙin wanda yake so ya amfani da kafar sada zumuntar shi kuma ya saba amfani da ita, wanda mutane da dama talakawa suna ganin irin yanayin situation ɗin da muke ciki. Bayan wannan baka taimake mu ba ta wannan ɓangaren kuma kana amfani da kafar sada zumuntarka wurin cin mutuncin malamin da muke ganin darajar shi, malamin da muke ganin kimarsa, dan kaɗai ya hito yana takara yana so ya bada gudunmuwa. So kamar wanda na ce muna ƙara bawa malam haƙuri da kuma ƙara ce ma malam wannan alamomi ne na nasara, sannan kuma in Allah ya yarda wannan mawaƙin da yake so a biya shi wani abu ko amfani da shi domin cima malam mutunci, bi iznillahi Allah zai kawo ƙarshensa, kuma in Allah ya yarda the beginning of his downfall has already arrived and sealed insha Allah.